Abasi Sale ne. Lokacin ya zo, lokacin ya zo, lokacin ya zo, lokacin ya zo, kowa ya sani lokacin ya zo. Da su muke kallo amma yanzu mu ake kallo. Na daya, da mu ake bawa amma yanzu mu muke basu. Na biyu, da mu ake duka amma yanzu mu muke duka. Na uku, dole ne mu murna mu ma yanzu lokaci ya zo. Ita rayuwa juyi ce ga san wannan da farko. Tana juya wata nan ta juya ta can kamar masa a kasko. Wanda yake aike na da wai yau shi zan aiko. Ba yadda ba ta kayawa asali abin ya dauko. Lokacin ya zo, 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 kowa ya san. Lokacin ya zo, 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 lokacin ya zo. Jiyan shekaran jiya nake jiran lokaci. Gari nake kamar ba ni za a zo, ashe abin sai da na ci. Ko da duka ne na tabbata kowa rabansa yake ci. Kada kai hange malam mu ma yanzu lokacin mu muke ci. Lokacin fa ya zo, ba mu ba harka da kanzo. Kada kuka san sa yana da tozo, ni ma ku sani ina da kwazo. Ba na farawa in hakura, ban denawa ko na zabura. Ban hutawa dan nayi nasara, bankin fita ko ana kankara. Ya kamata ka gane nasarar mu addar iyaye ne, darajar mu kuma girmama mutane ne, farin cikin mu kuma yawan masoya ne. Mana lokacin ya zo, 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 kowa ya san. Lokacin ya zo, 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 lokacin ya zo. Lokaci ya zo, lokaci ya zo, lokaci ya zo, ranar yi bas in tuna muku cewa tabbas an jirgi. Sarai na mu ne sosai sai muna makoki suke biki. Mun je korafi kadi sun ce wai sun tafi yajin aiki. Mun ce za mu iya kadi sun ce wai mun cika yin wani lokaci ne. Rayuwa juyi ce, rayuwa juyin waina ce. Allah ne ya san ya za ta kasance. Rayuwar duniya yayi ce, mazanciya yau ga sa kwance. Kuma wata ran haka za ta kasance. Lokacin ya zo, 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 kowa ya san. Lokacin ya zo, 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 lokacin ya zo.